Jama'a barkanmu da wannan lokaci ga takaitattun labaran duniya, sunana Zara Musa. Hukumar JAMB mai shirya jarabawar neman shiga makarantun gaba ta sakandare a Najeriya ta sanar da sakin sakamakon jarabawar da ɗalibai suka zana a bana. Wata sanarwa da shugaban hukumar Farfesa Ishaq Oluyede ya fitar ranar Juma'a ta ce an riƙe sakamakon ɗalibai 39,334 wanda a cikin wannan adadi tana bincike kan sakamakon ɗalibai 1,426. A ranar Litinin ne JAMB ta fitar da alƙalman sakamakon bana, tana mai cewa yawancin ɗaliban da suka zauna jarabawar sun gaza samun maki 200 daga cikin maki 400. JAMB ta ce ɗalibai miliyan 1.95 ne suka rubuta jarabawar daga cikin miliyan 2,30,862 da suka yi rajista, amma cikin wannan adadi miliyan 1,534,654 ne, wanda ya kai kaso 78 cikin 100 suka samu maki ƙasa da 200. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Zulum ya ba da umarnin haramta sayar da man fetur a dukkan gidajen mai na ƙaramar hukumar Bama da garin Banki nan take. Umarnin ya zo ne bayan tattaunawa da hukumomin tsaro na jihar, inda aka bayyana cewa matakin na ɗaya daga cikin dabarun gwamnati na yaƙi da 'yan ta'adda. Ya yi kakkausar gargaɗin cewa duk wanda aka samu ya saba wannan umarni za a yi masa abin da ya dace. Gwamnan ya kuma jaddada aniyarsa ta tabbatar da zaman lafiya a jihar, yana kira ga jama'a da su bada haɗin kai wajen yaƙi da 'yan ta'adda. A watanni biyu da suka wuce, ƙauyuka a ƙananan hukumomin Bokos da Basa na jihar Filato sun yi matuƙar shan wahala daga hare-haren 'yan ta'adda, wanda ya yi sanadiyyar asarar rayuka da kadarori. Majiyar ta bayyana cewa makiyaya masu kiwon shanunsu a ƙananan hukumomin Basa, Riyom, Jos ta Kudu da Mangu suna daga cikin wanda su 'yan ta'addar suka yi niyyar kaiwa harin, inda rahoto ya nuna cewa akwai zargin da ake yi na kashe mutane da sace shanu da kuma sa musu guba. Halin rashin tsaron da ake ciki a yankin ya jawo hankalin manyan jami'an tsaro, waɗanda hakan ya sa suka kai ziyara da suka hada da shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasa Kayode Egbetokun da shugaban rundunar soji ta ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede da kuma mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, domin a gano dalilin da suka sa aukuwar rikice-rikice da hare-hare da kuma tashe-tashen hankula. Pakistan ta kaddamar da hare-hare ta sama kan kasar India bayan da ta yi ikirarin cewa mahukunta a New Delhi sun kai hari a wasu sansanonin sojanta guda 3 a ranar Juma'a da daddare. An ji fashe-fashen abubuwa masu hatsari a wasu birane daban-daban, yayin da al'ummar duniya ke kira da a yi gaggawar samar da maslaha. Dan da farko, rundunar sojin India ta ce ta harbo wasu jiragen leƙen asiri na Pakistan a birnin Amritsar a safiyar Asabar. Tana sukar abin da ta kira yunkurin taɓa muhibbar ƙasar India da kuma barazanar Pakistan kan rayukan fararen hula. A cikin bayanin da ya yi don kare ƙasarsa kan harba makamai masu linzamin, ministan harkokin wajen Pakistan Ishaq Dar ya ce ba su da wani zaɓi face su mayar da martani ga harin na India, yana zargin New Delhi da ta azzara al'amura. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi magana da shugaban sojin Pakistan Asim Munir, inda ya yi kira ga Pakistan da India da su nemo hanyoyin sasantawa cikin lalama. Yana mai cewa Amurka a shirye take wajen fara tattaunawar zaman lafiya domin kaucewa ci gaba da ƙazancewar rikicin. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Sunana Zara Musa. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X da YouTube da kuma TikTok da sunan JKD Media ko kuma JKD Media _ sai anjimanku.